kai Naziru ƙarya kake wallahi, sarkin waka kake ko sarkin alfahari, to ko ma dai ya kake wallahi ƙarya kake yi. To har abun alfahari ne wai ka fito social media kana gaya ma yara cewa wai zaka sa a kama iyayensu, wai a kama iyayensu wai su rike kafar kawai suna baka hakuri, wai kai gani kake yi ma wai wayewa ne, wai kai wayo gare, wallahi kai jahili ne, baka san me kake ba wallahi Naziru. Wallahi Naziru baka san abin da kake ba. Ni tun da nake a duniya na taba ganin mai kuɗin da ya fito yana alfahari. Kan fito kana alfahari kana nuna kana da shi mi ke gare ka? Tun kafin a yi ka an yi su sun wuce. Baka san me duniya bane. Tun da kai ka taba ganin rarara fito yana alfahari yana nuna ya kai. Bai fi ka kuɗi ba. Sakare da kai banza da kiki. Ka zo kana gaya mu wai zaka sa a kama iyayen yara, a kama iyayen mu a zo suna rike ma kafa wai suna baka hakuri, suna dan Allah kai hakuri, wai irin kawai kai nuna kake wai kuɗi gare ka. Wannan me dakikanci ne wallahi. Sakarai. Ka zo kana wani alfahari kana abin nan. Idan kana so ka kama girman ka kai haka yi magana a social media. Kasunan manyan mutanen in sun zo sun yi abin da za su yi a media kawai sun fita sun kale ba ruwansu da duba comment section, ba ruwansu da wani duba abubuwan da ake masu. These celebrities din nan kaga suna duba abubuwan da ake, idan mutum na duba abin da ake masa har ma yayi wannan media, ka zo wai kana gaggawa mutane magana. To ƙarya kake Naziru, ba za ka iya sa a kama kowa ba. Wallahi ba za ka iya ma kowa abin da Allah bai masa ba. Duk abin da Allah bai mutum ba wallahi Naziru ba za ka iya mutun shi ba. Da Allah Zakarai, ka zo kana ta wasu abubuwa in fanta dakikanci abun da ke damun ka. Ka zo kana wasu abubuwa wanda hankali baya dauka. Yaran nan kuna TikTok da su, kuna abubuwan ku media kowa na yi, kana yi ina yi, har ka zo kana wai shiga ya kananin yara kana maganganu akan su. Ina ruwanka da magana da yara, ina ruwanka da sa harkokinka cikin yara. In kai babba ne, tun ta na gama ni kudin ka ban ga amfanin su ba wallahi, ban taba jin an ce Naziru ga ya ba wani mota ba, ban taba ji ban taba gani ba wallahi. Rarara kau gashi nan bla adadin ya bada wallahi. Kai kudin ka ba su da amfani wallahi. Kana da kuɗi kamar baka da kuɗi. Ta wanda bai da kuɗin da kai da rintsi da Allah wa bambanci. Kuɗi kawai kullun alfahari da Allah wannan abun ka daina yin shi da Allah. Baka isa wallahi ka sa a kama. Ni ga ni nayi in ka isa ka sa a zo a turo a kama ni wallahi. Kai sai na aje number waya ta nan ka dauka ka kira ni, ka ce kana kiran mutane sannan ka sa a kama su. Wannan dakikanci ma ne wallahi. Naziru ƙarya kake yi, na ce ƙarya kake, na ƙaryata ka, kuma wannan bidiyon ya isar ma Naziru, saƙon zuwa ga Naziru ne. Haba da Allah, ha mai da mutane sakarkaru da Allah.